wallahi mu ba na so ina ce baro. Tofa alhamdulillahi Rufa.I ya fito ya faɗi maganganu game da al'umma 'yan uwansa kenan gabaki ɗaya na wannan fita bidiyo da al'umma suke ɗaukansa suke yi a TikTok har suke samun followers da liking kuma suke neman kuɗi da shi. To a yau da ya yi ƙarshen maganganu ya riga mai tukakaki ya riga ya zo tak. Kuma mai sauraro sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Kuma muna ƙara tunatar da kai da karka manta da danna mana alamar subscribing sannan kuma da taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin da haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. To ga cikakken bidiyo da yake zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Rufa.I watakan bilikad ya fito ya faɗi maganganu na cewa ba fasawa kansa bane ba da yin wannan bidiyo da ake da shi. Har suna ba shi lemo da naira 250 don ya sa a ajiyunsa. To ga cikakken dai bidiyo su zuwa ma cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sai ka tsaya ka ƙara gyara zama Wallahi mu domin jin ba na so shirye-shiryenmu na yau. ina ce baro baran da wasa su ɗan me. Kuma in na tafi mayan gwamnati ke na mama da su dole sai na ba su gudunmawai. A sunana Bashir Muhammad Sani. To Malam Bashir ya kuke da shi wannan bawan Allah? Rufa.I ƙani ne a wajena, muna 'yan mazazan da shi. Ya kuke Da mahaifinsa da mahaifinawa da ƙani suke. ya kuke ji da wannan al'amari da yake faruwa da shi yadda ake ta yaɗa bidiyoyinsa a kafafen sada zumunta? To gaskiya wannan abu ne wanda dukkan wanda yake ya san me yake yi in abin ya same shi ba zai ji daɗi ba. Ta kuma muna jin rashin daɗi da wannan abin da muke masa. Dalili ko shine Rufa.I larura ce da shi, ba ɗan wasan barkwanci ba. Larura ce ta same shi yake wannan abubuwan. Kuma fatanmu dai Allah ya yi masa. Amma me kuka yi wajen ganin an magance masa rashin lafiyar da yake fama da ita? To, Rufa.I yana zuwa karɓar magani asibitin masu larurar kwakwalwa. Don shekaran jiya ma ni ne na kaina na je na kai shi aka siyo masa magani muka dawo. To abu ne wanda ba za ka iya ɗauke, ba zai yiwu a ɗauke shi lokaci ɗaya ba, sai a hankali har a je inda ake so a je. Allah ya bashi lafiya. Wasu na cewa kamar wai ko bai samu kyakkyawar tallafi bane, abin da ake ta yaɗawa kenan. Wasu ma na cewa an ce za a bashi magani kun ce ba kwaso, me gaskiya haka? Gaskiya ba haka bane. Dan duk wanda kaga yayi magana da shi, to duk wanda kaga yayi magana ai ba kamata ya zo. Na ga maganganun ma a social media, ba kamata mutum ya nemi je dinga magana a social media ba in taimaka Rufa.I zai yi. So duk da muna iya bakin kokarin mu, sai dai kai abin da zaka iya, sauki na ubangiji ne. To kuma ni ma na karura irin wannan maganganun. Idan mutum da gaske yake kamar yanzu shi wannan da ya zo ya kawo mana katin gayyata wanda Usman ya bashi, kaga ai familin shi ya zo ya nema. In mutum misali da gaske yake zai taimaki Rufa.I da wani abun ko na magani ko wani dai ko da shawara zai taimaka familin shi, kamata a ce ya nemi ina family nashi suke, ba ya zo social media ba. Wannan shi ne. Amma ba wani mutum da ya zo direct ya ce mana wani irin taimako zai iya ba Rufa.I dangane da larurarsa ko kuma wani abu dai a nan gaba. Yanzu kuna maraba da waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa wajen ganin a ga ya samu lafiya? Ba za mu ci ba makin wanda ya zo ya tallafa maka ba, domin da abin mutum bai sai satisfying kanshi ba, saboda abu ne wanda yana buƙatar abubuwa sosai. To kuma da abin da za mu yi dai mu dai muna iya abin da za mu iya yi. Wasu ba sa jin daɗin yadda ake haska shi a bidiyo, suna ganin kamar kuna yin sakaci ne na yawan yin yawo ko ina da ko ina, wataƙila shi yasa wasu ke samun dama a kan shi. To gaskiya ne, ka san dai mu rayuwar mu ta Hausawa, abin da bai kai ya kawo ba sai ya haɗa ka gaba da mutane maƙota waɗanda aka daɗe tare da su. Dan wani lokacin inda shagona yake da yake waje ne haka kamar joint ne, ana zuwa ana yin sallah azhar al'asar magarba isha a watsi, a gabana za a dinga notarsa, kaga sabon bidiyo, kaga waye, kaga
to ba yadda za ka yi da mutane tunda ba za ka samu su duka ba kai ma sai ka zama ka samu laura kwakwalwa. Dole wani abun a ranka kana ji amma sai dai kai haƙuri ka bar wa Allah shine zai ke yi maganin komai. Amma gaskiyar al'amari ba ma jin daɗi domin ko waye abin ya samu ɗan uwansa a zo a dinga samun ɗan uwanka wanda ba wai ɗan wasan barkwanci ba ne, a larura ce da ta same shi a dinga kuma yayata shi ana yawo da shi ana yi kaza abin gaskiya babu daɗi kuma ba ma jin daɗi kuma ba ma so. Bayan wannan jan hankali da kuka yi ga al'umma, akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka akan wanda suke ci gaba da yi? Gaskiya ne akwai matakai da muka ɗauka, mun tattauna da lauyoyi akan abubuwan da suke faruwa, mun samu ƙarin haske akan haka don yanzu haka human right tana cikin maganar saboda ai wannan ya kama kamar cin zarafi ne, cin zarafin ɗan adam ne. Human rights suna ciki kuma hukumar tsaro ma saka ta a ciki kuma gaskiya ko musamman